Saɓara kashi na 3. Kada ku manta wannan littafi mallakin Maman Teddy ne wanda ni 'yar amana ke kawo muku shi. Idan wannan ne farkon zuwan ku tashar nan tamu, ku daure ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana like. Mun tsaya a littafin mu na 2 a daidai inda kamin ta ƙara maganan Abdurrahman ya hau kakara amai da gudu ya yi underground don a nan ɗakinsa yake. Amai yake jin yana taso masa wanda da sauri ya bar gurin. Girgiza kai Abi yayi yana kallon Ammi Maryam. Girgiza kai Abi yayi wanda da sauri ya bar gurin yawa. Girgiza kai Abi yayi yana kallon Ammi Maryam da take rike da hannun Ramatu. Z ka tsaya da Hajiya Maryam ku yi list ɗin duk kayan da Rahama za ta buƙata, na wakilta ka akan komai nata. Tom Abi, Allah ya kiyaye hanya. Amin Z. Abi yayi maganan yana ficewa daga falon. Ina tunanin masu saurare na a nan muka dakata a littafin mu na 2. Za mu ci gaba a littafin mu na 3 da littafin mu na 3. Idan wannan ne farkon zuwanka a daure a danna wa 'yar amana subscribe. 'Yar amana na godiya. Ci gaban labarin namu. Kallon Ammi Maryam Hajiya Latifa ta yi kana ta ce, ba a fara komai ba yanzu za a fara. Kamin Ammi ta yi magana ne Zaid ya ce, to bismillah, Allah ya ba mai rabo sa'a. Ni kake faɗa mawa haka? Ba ka da laifin tunda a gaban mahaifinka kake faɗa min magana. Ita ma tun a gaban mahaifiyarka kake faɗa min magana, ita ma ai faɗa mata kake yi. Kuma na ga ita ba sa'an ki ba ne. Ammi ita ta rene ki da hannunta, amma yanzu saboda kina 'yar uwar Abi, ke da Hajiya kaka kuka haɗa tuggu, sai dai Ammi ta ji labarin aurenki da Abba da Abi. Da girmanmu da wayonmu kuma yanzu ki zo ki ce, kai Z, zan ɓata maka idan na ƙara jin bakinka. Ammi Maryam ta yi maganan tana haɗe masa gidan sama da ƙasa. Wannan yasa Zaid yin shiru yana ƙara jin tsanar Hajiya Latifa, wanda ita kuma ta juya tana ficewa daga falon. Ammi ne ta kama hannun Ramatu suka nufi underground. Bedroom ɗin Abdul Zaid ya nufa, yayin da Ammi ta wuce da Ramatu wani spare bedroom ƙayatacce. Murmushi Ammi Maryam ta yi tana kallon Ramatu kamin ta ce, Rahama, kin ga nan ne ɗakinki, za ki zauna da ni ko? A hankali Ramatu ta ɗaga kanta. Murmushi Ammi Maryam ta ƙara yi tana zaunar da ita akan ƙayataccen bed ɗin tana cewa, zauna Rahama, bari na haɗa maki ruwan wanka. Amma fa ni zan wanke ki tas, za ki tsaya dai ko Ammi ta yi maki wanka? Shiru Ramatu ta yi tana kana ta ce, can tana ɗaga kai tana kallon komai na ɗakin da take ganin komai kamar a mafarki. Murmushi Ammi Maryam ta yi tana shiga bedroom. Abdurrahman kuwa sosai yake amai kamar zai fitar da 'ya'yan hanjinsa. Na daga bisani ya kurkure bakinsa yana shiga ruwan ɗumi don jin jikinsa yake yi duk ƙyanƙyani. Sai da ya yi kusan minti 30 a ruwan kana ya saka rigar wanka yana fitowa. A tsakiyar bedroom ɗin ya tadda Zaid yana zaune a saman bed ɗin shi. Miro ya nufa yana ci gaba da kimtsa kansa. Ganin hakan ya sa Zaid cewa, Bu Abdul, wannan fa abin da ka yi sam bai dace ba. Haba Abdul, bai yi ba, haƙuri za ka yi. Zaid, fatan ka wanke jikinka kamin ka shigo min bedroom, don ni ba ƙazami ba ne ba. Shiru Zaid ya yi, tsafta da ƙyanƙyamin Abdul ya fara masa yawa. Miƙewa Zaid ya yi yana takowa inda Abdul yake zaune. Yana sanye cikin shigar suit da ya yi masa kyau, so yake ya bar gidan baki ɗaya ya huta. Tsintar kansa ya yi da ciro wasu abu wanda har yau bai san meye shi ba. Tsayawa yana bin abubuwan ƙur da ido.
kawai kaman wanda aka ƙwace masa suka kubce a hannunsa. Nan take suka tsinke washar suka hau bin tiles ɗin. Cikin sauri ya miƙa daga zaunen da yake a sofa kushin, yana durƙusawa haɗe da ɗaukar bit ɗin ɗaya bayan ɗaya. A hankali yake furta what is wrong? Zaid ne ya durƙusa yana taya shi kwashewa don ya san yadda ya ɗauki wa'annan bit ɗin maganin rayuwarsa. Sai da suka tattara sannan ya basa amsa yana cewa Zaid, bari na tafi yanzu, ka ce mawa Mahabub ya same ni a moto, ina jiran shi, akwai inda za mu je yanzu. A tare suka fita zuwa farfajiyar gidan. Zaid na nufar ɓangaren su na samari da abokansu na gidan don sanar mawa Mahabub. Shi kuma Abdulrahman yana nufar moton shi kirar Benz wanda tsadarsa zai kai 50 million. Dole Hajiya ɓangaren Hajiya Latifa, dole Hajiya Latifa mu koma wurin wannan mutumin mai amagu don kika yi wasa wallahi sai kin bar gidan nan. Cewan Juwairiya tana kai komowa. Ke Juwairiya, na gaji da miƙa kuɗina ga masu amugu gaskiya. Au, har kin manta lokacin da sai da kika haukata wancan makirar matan, duk wani ibadan ta sai da ya haukata mana ita, kika tarwatsa da 'ya'yanta ki kaɗa ɗaya daga ciki, duk fa amugun wannan mutumin ne. Ki yi tunani. Shiru Hajiya Latifa ta yi tana tunani akan maganar Hajiya Juwai. Zaune yake a motar nasa, Banifa ta shigo, hannunta ta kai tana ɗaurawa a hannunsa, haɗe da kai bakinta tana kisin ɗin lips ɗin shi. Zara bakinsa yayi daga nata yana kau da kansa, kana ciki da miskilanci kamar ba zai yi magana ba ya ce, Banifa, a yanzu ba ni da time ɗin wannan, yau sai na nemo wannan yarinyar. Cikin jin bugun kirji Banifa ta ce, ban gane ba my charm, me za ka yi mata? Me kuma ta yi maka a rayuwa? Shiru ya yi na kusan minti 5 bai bata amsa ba, har sai da Mahabub ya iso kana ya kalle ta yana cewa, ni ma ban sani ba Banifa, but I need her in my life. Ka san ko wannan abun na wasu irin mutane ne? Irin fa na mutanen nan ne waɗanda suka yi rayuwa a duniya shekara 100-200. Idan kuma tana da rai to tabbas irin 'yan daujin nan ne, wanda titi ma ba su sani ba. A hankali ya tauna labbansa yana ɗan cizawa kamin ya ce, and to me za ka yi da ita ko ma wace ce? Ina buƙatar ganinta. Na manta ta, amma na yi alƙawarin zan koma gare ta. Na yi mata alƙawarin ba zan manta da ita ba har abada. Tsaki Banifa ta yi cike da jin kishi da takaici ta fice motar. Mahabub na shiga. To ku ji fa masu saurare na. Mu je zuwa dai. Shigar Mahabub ke da wuya suka ɓace daga farfajiyar gidan, wanda tafiya suke yi mai tsawo tun Mahabub yana ganin mutane suna cikin gari har ya dawo ganin ɗaya biyu. Suna nufar ƙauyuka da ke bayan gari. Abdul, wannan tafiyar fa ina ne za mu je haka? Bai ba su amsa ba sai da ya tsaida motan yana yin fakin a gefen hanya, kana ya ce, yau ina so na nemo me wannan bit ɗin ne. Bit? Wai ka san me a hannunka kuwa? Wuri fa sunan wannan abun. Wuri fa sunan wannan abun. Ta yaya za ka ga mai shi? Ni fa na fara tunanin aljanu ne suke son shafar ka Abdul. Kai da Allah yi mun shiru. Komai ne aljanu? To ni ko aljana ce mai wannan abun, tunda ta shigo hannu na ci irin na Abdulrahman sai ta bayyana kanta. Ya yi maganan yana fitowa daga wajen motan, wanda shi ma Mahabub fitowa yana bin wani ƙaramin ƙauye da ya kawo su da kallo. To yanzu ta ina za mu fara? Cewan Mahabub. Cike da rashin sanin ina za su dosa, ɗan murmushi Abdul ya yi kamin ya ce, mu shiga mu yi tambaya, ai ma tambayi baya ɓata. Mu koma ɓangaren Ramatu da Ammi. Sai da ta wanke ta tas
don ta sa mata sabulu ya fi sau 7 a jikinta, musamman da ta fahimci ƙazanta ne ya dafar da fatan jikinta. Haka sumar kanta da yake kamar na mahaukaciya ya ƙare ya cure da datti wuri guda. Haka ta wanke shi tas ya yi washar-washar. Haƙoran nan nata da suka yi ja kamar cin zuma, haka Ami ta wanke mata su tun suna jini, ta ma ya wanke shi har suka daina. Fitowa suka yi nan Ami ta bata wata doguwar riga mai taushi mai kama da suwaita. Wannan ya sa Ramatu jin wani irin daɗi da bata taɓa jin irinsa ba. Gyangyaɗi ta fara don duk yunwa cikinta. Sai da ta ji ya gusa sakamakon irin shigar da Ami ta yi mata. Wani irin ɗumi take ji na musamman. Wannan ya sa Ami gyara tana bin jikinta da cream da gyara ta, tana cewa ta yi bacci zuwa anjima. Jin hakan ya sa Ramatu miƙewa tana nufar ƙasan tiles don ta kwanta a nan. Tunda yanzu ta fahimci nan ina ne wurin taka ƙafa ne, ba irin na garinsu ba. Garin ta yi ƙasa za ta kwanta ya sa Ami saurin riƙo ta, tana cewa Rahama, ina za ki kwanta a ƙasa bayan ga gadonki? Ke kaɗai ki yi kwanciyar ki, kin ji? Ɗago da dara-daran idanuwanta ta yi, wanda a yanzu haskensu ta fara fitowa akasin da baya da suke jajaye na wahala. Ami ne ta nuna mata inda za ta kwanta. Tana kwanciya ta gyara mata kwanciya, tana rufe ta da blanket mai laushin gaske. Lumshe ido Ramatu ta yi, don tun da take a rayuwa bata taɓa jin kanta cikin wannan yanayi ba. Duk sanyi duk zafi a haka take kwana a ƙasan turɓaya. Waya bata arzikin rufa da ko zani? Wannan ya sa ta cike da sanyin murya ta ce Hajiya na gode. Murmushi Ami Maryam ta yi, tana sunkuyowa ƙasanta tana kallon Ramatu. Kana ta ce kar ki ɗauke ni matsayin Hajiya, kin ji Ramatu? Ɗauke ni a matsayin uwa, kin ji? Duka Ami Maryam suke cewa, don haka ke ma Ami za ki ce. Ina mama? Ami Maryam ta yi maganar cike da son sanin ya aka yi uwa za ta kawo 'yarta aikatau ƙarama, ba wata babba kamar Ramatu. Raurau idon Ramatu ya yi cikin sanyi ta ce inna ta rasu shekara 4 baya. Ya Allahu akbar, Allah ji ta. Ramatu, ina ne garinku? Baba yana nan? Yana nan, amma ni ban san garinmu ba, ban san sunan garinmu ba. Shiru Ami Maryam ta yi, kana ta kau da mamaki, tana jin wai bata san sunan garin da take ba. Tana cewa to ki yi bacci yanzu, zan je da kaina zan girka maki abin da zaki ci. Daga kai Ramatu ta yi, tana lumshe idonta don barci ne sosai a idonta. Rabon da ta yi shi ta mamanta. Na Ami Maryam ta fice daga bedroom ɗin, tana fitowa falo don magana da Zaid. A falo ta tadda Zaid zaune yana jiran fitowanta. Zama ta yi, tana aje bihan hannun gefe guda, kana ta ce ina wancan shashashan? Cike da mamakin shashasha da Ami Maryam yau ta ce mawa Abdulrahman yake kallonta. Ganin haka yasa Ami Maryam cewa yo ai dole na ce masa haka. In banda sakarci, me abin kyama a jikin yarinyar nan? Karkon jin kyamarta shi yasa na haɗa su kurkusa, ga ɗakinsa ga nata, sai ya mutu. Dariyar mugunta Zaid yayi, don ya san tabbas in dai ko haka ne Ami Maryam za ta azabtar da Abdulrahman. Ina tuntuni kin barin part ɗin ta da yaƙi, yanzu ne a lokacin ya gudu ya bari. Dan Abdulrahman mutum ne mai ƙwaƙƙwafin uwa, kullum yana manne da Ammi, shi yasa sunan yana aiki ne da shi da mara aikin babu maraba. Air Force ne, amma kullum yana gida kusa da Ammi. Tabbas lokacin guduwa daga jikin Ammi ne yayi. Yanzu kana ji na Zaid? Ammi ta yi maganar cike da dattaka. Ammi ina ji. Ka ɗauki ki ɗin motar
ka yi maza gidan Hajiya Nafisa ka ce odan kayan yara sweet 16 da naji tana magana sun iso mata jiya. Ina buƙatar su kaman set 50 haka ko ma fiye. Idan suna kusa ka amso min. To Ami yanzu ba ta da wasu kaya ne? Cewan Zaid yana kallon Ami da ba ta fahimci zancen shi ba. Me yasa ka ce haka? Ami please kar ki maida mata da wannan kayan da ta shigo da shi. A zubar da su can bayan gari don Allah. A wannan karan Ami Maryam dariya ta yi tana cewa ai akwai kayan afri da duk in ta zo hutu take sawa. Su na sa mata. Yauwa Ami sai na dawo. A dawo lafiya ta yi masa kamin ta miƙe tana takawa a hankali ta nufi ɓangarenta. Kuma ɓangaren Abdulrahman da Mahabub sun ci yawo sun gaji da tambaya babu iyaka, amma cewa ake ba a san daga ina wannan wuri ya fito ba, kuma abin cike ya tabbatar da cewa wurin tsari ne sosai a jikin shi na mutan jeji. Wannan yasa Abdulrahman cike da rashin walwala ya nufo hanyar gida. Dama shi gashi ba fara'a ba, nan fuskar ta ƙara murtuƙewa ta mau. Ko da suka iso bai tsaya a ko ina ba sai a falon Zaid, wanda a wannan lokacin Banifa ta yi zuciya ta fice daga gidan cike da ƙunar rai akan yawon maganan wurin da yake yi da kuma mai wurin. Shi a jikin shi yake jin mai wannan abu mace ce ta bashi shi, kuma ta da alƙawari mai ƙarfi tsakaninsu. A bedroom ɗin Zaid ne ɗauki wayarsa yana dialing number Kadilov, wanda da gani ƙirar gwarzon nata yasa ta ture wanda suke masha'ansu tare tana cewa Mamento yana kirana, gani nan zuwa yallaɓai Ogasa. Ta yi magana cike da bambaɗanci ta karuwai da 'yan duniya. Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin shiga toilet ɗin ɗakin da suka kama na hotel. Hannu ta ya kai yana riƙowa haɗe da jawo ta kusa da shi yana kai bakin shi saman nononta yana ci gaba da sha mata yana tsotsa. Kai Alhaji, wannan ai ya isa haka. Ka yi na kuɗinka haka, ka sha na kuɗinka. A yanzu Chief Alhaji ke son ganina. A'a haba Haji, Kaji na fa biya. Cike da masifa Kadilov ta ce ina ba zai yiwu ba. Nawa ka bani duka? Ko kirim ɗin da ake using ya fi ƙarfin 100 ka. Don haka na ce maka my mentor kuma my dearest ango to be insha Allah yana son ganina. Ka sallame ni na yi gaba. Cikin wani irin murya Alhaji Marafa ke mata magana. No my Kadi, kin fi zuma daɗi please ki bari ni ko sau ɗaya ne na ƙara nitsawa cikin kogin zumar daɗinki. Zan ƙara miki kuɗin. Yana magana yana kai hannun shi haɗe da lugugwita mata nononta da suke a zube. Cikin wani irin yanayi Kadi ta ce a'a ni fa. Kamin ta ƙara magana ne ta ji yatsunsa uku a cikin headquarter ɗinta da ya ji duniya. Yana jan malelanta cikin wani irin salo. Ihu ta saki tana saurin cafken harshensa tana tsotsa kamar za ta cinye. A tare suka sauke nishi suka duk sanyin raɓar esin da ke ɗakin gumi suke yana karyo masu na jaraba. To masu saurare na zan dakata a littafin ma'anan sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bada ta hanyar yin mana subscribe da like. Sai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta ƙarƙare tsakanin Alhaji da kuma Kadi.